Assalamu alaikum jama'a. Sunana Adam Zango. Na san kowane dan adam yana buƙatar ƙaruwar arziki. Idan kuwa haka ne, ku saurare ni da kyau. Shin kun san labarin SPAS kuwa? SPAS kasuwanci ne na silallan cryptocurrency mai suna swap coins, wanda ake kasuwanci a yanar gizo. Swap coins kuɗi ne da zaka iya canzawa nan take zuwa Bitcoin, Ethereum ko kuma kuɗin takarda ta kowace ƙasa cikin kankanin lokaci domin biyan buƙatarka. Dalilin abubuwa da dama da SPAS ke yi ya sanya ana sayansa da yawa har ma yakan yi karanci a kasuwa, wanda hakan ke sa darajarsa ta tashi sama cikin kwanaki kaɗan. Akwai waɗanda suka saye shi a kan Naira 1, amma a kwanakin baya sun sayar da shi Naira 24. Ina tabbatar muku da cewa darajar swap coins na saurin ɗagawa a kasuwa, wanda hakan yana baiwa mai shi damar samun riba mai matuƙar yawa a kasuwa. Ba kamar sauran cryptocurrencies ba. Swap coins ya zo da tsarin POS na cinikin Bitcoin ko kuma Ethereum da kuma USDT. Haka kuma SPAS yana da manhaja da website da za ka iya siyan data, katin waya, tiket ɗin jirgi, biyan kuɗin lantarki, sannan za ka iya sayan dukkanin abin da ka ga dama a supermarket ɗin da kake so da dai sauransu. Coin Market Cap, hukumar harkar kuɗi a yanar gizo ta duniya, ta amince da SPAS domin tuni ta yi mata rijista, kuma an aminta da amfani da swap coins a faɗin duniya. A Najeriya muna da rijista da hukumomin EFCC, Trademark da sauran hukumomin da ke da alhakin kula da inganta kasuwanci. Hasashe na nuni da cewa darajar farashin SPAS swap coins za ta ɗaga. Duk ɗaya zai iya kai Naira 5,000 a wannan shekara ta 2021. Domin amfana da swap coins, ku yi downloading ɗin Trust Wallet a cikin Google Play Store ko kuma Apple Store. Ana iya tuntuɓar mu a ofisoshinmu da ke Abuja, Ibadan, Kano da kuma Katsina. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a shafinmu na Instagram ko kuma website ɗinmu, ko kuma ku kira wannan nambobi domin neman ƙarin bayani. Me kuke jira ne? Ku hanzarta zuwa sayan swap coins domin samun riba mai tsoka kafin ya ƙara farashi mai yawa. Ku sani, da na sani ƙeya ce, zamani kuma abokin tafiya ne.